kula da ni sai dai ban samu ba, wata rana za ki tuna da ni ko da baki furta ba. Cutar soke ce magani gare ni kuma baki zauna ba, amma Allah ne masani ni ba zan kyale ba. Wata rana za ki nadamar so, wata rana za ki nadamar so. Sahiba mai kula da ni ko da yaushe ke nake gani, abadan ni ban yi miki kini, zuciya ta anan kika yi gini. Ku bar batun ba na kyale ta kuma su ce wa na bar san tana yarda na zaɓi aikin ta komai. Nadamar so, nadamar so, nadamar so. Na ɗauka za ki kula da ni sai dai ban samu ba, wata rana za ki tuna da ni ko da baki furta ba. Yana ka shiru abincin gaban ka ma ka kasa ci, kuma kai ka kira ni ka ce min in zo nan gurin. Akwai magana da kake so ka gaya min, kai ka san uzurin da na yanke na zo gurin nan. Kada ya ce maganar yarinyar nan ce za ka yi min. Dakata Halifa, na kira ka ne don ka bani shawarwari ta yadda zan cimma nasarata, ba na kira ka ba don ka zo kana gaya min wasu ƙananan maganganu. Ka san yadda nake ji a cikin zuciyata? Hakika duniyar so ta tara abubuwa masu ƙawa wanda ba kowa bane yake sanin da su sai ran da ka fara son wani a zuciyarka. Kawai Ahmad ka je shikenan, kawai zan neme ka. Kawai ka je zan neme ka. Soke ce magani gare ni kuma baki zauna ba, amma Allah ne masani ni ba zan kyale ba. Shi mutum ana karanta mai abubuwa baya ganewa, amma kansa ne. Babu ruwana, babu abin da ya dame ni. So shi ya dama, su ya dama. Nadamar so, nadamar so, nadamar so. Na ɗauka za ki kula da ni sai dai ban samu ba, wata rana za ki tuna da ni ko da baki furta ba. Cutar soke ce magani gare ni kuma baki zauna ba, amma Allah ne masani ni ba zan kyale ba. Wata rana za ki nadamar so, wata kuma ku gama ina nan don kwashe. Bare kuwa, alƙur'an. Ai ne da irin wannan ina nan daga nan har asuba wanda ba ni da rage. Ai bari ka gama ai wannan abubuwan alƙur'an na basu na abin nan. Bari ka ga tattarewa da ka gaba ɗaya ba abin da nan bane. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Haba dan gwamnati ba. Kai kuma ba. Haba Rudu, me yasa kai baka da imani ne? Tuwo naku kanshi naku, amma ba za ka bar na waje dandali arziki ba. Kawai ma na ka cika mun. Haba, kai subhanallahi ba ko da araba. wani irin araba kawai ka cika mun. Kullum a wajen da kai ne. Ko da irin shi imani ne da kai. Wato kai ɗaba kare na ma hankali ni ne isa da anan na yi wanke amma ɗabare na hankali ɗan abincin da zan sa a bakin salati ma ka zo ka samu ido. To ni ina ruwa da wanda kake yi, kawai ni ka cika mun na sani. Shushe nan ma da na fito yau ko biyar ban samu. To ina ruwa na sai ka rayuwa ce yanayi ne ni ma yanayin ne yasa nake yin haka. Cika mun da ya gaba. Ni yanayi ne. Alkuran kai da. Kawai ka cika mun. Alkuran ba zan baka ba kai. Wai ya aka mun Irin shi ma ya kai. to da sun imani yanzu aikin da nake a nan bai bin naka bane kaga da ya so ka gani kawai a to in ya za a yi a kai ya dai araba
da ya ka ga yadda za a yi. kawai in dai raba za a yi kawai ka je kai kawai ne dai kawai kawai dai ka je kai da Allah ko kuma a rike da kawai ki bani abinci A'a ni ba na son cin haƙƙin mutane amma ɗabar iskanci kai ba shi sai na kake. ya abu sai na ai kai kullum sai ka ci ni dan abin da nake so Tausaya ma ne fa na ga ya kamata in san ma fa. to shikenan kawai Ɗaya raba. Je ka. Haka ma Allah ya sa. Ɗan gobar uba baki kamar kwalta. Ni na yi aiki a nan da safe ne da rana amma kuma aikin manzo a ce ɗan abincin da zan ci ma ya kazo ka samu. Kuma ku gama ina nan zo tattara. Alkuran. Ranar da ya girma Allah ɗan na ya sake shigowa hanya ta alkuran yana masa rufin mutunci. Ni za a raina hankali a wajen nan ayyukan mutane 8 nake yi amma dan raina hankali a zo a ɗan abincin ma. Aikin man aikin waje. Alkuran ne ina haka ne alkuran. Allah ya saka mu alƙur'ani dai wannan dan kana na ma nan wajen alƙur'ani mun yi ba ta gani da kai tsara da mutunci kana so ka sa da ni binta ta tsara Allah ya saka mu dai sai ba da ban irin wannan ba ai da ban zauna a kan nan ba ma alhamdulillah na nan ruwa Dauka za ki kula da ni sai dai ban samu ba. Wata rana za ki tuna da ni ko da baki furta ba. Cutar soke ce magani gare ni kuma baki zauna ba. Amma Allah ne masani ni ba zan kyale ba. Wata rana za ki nadama. Nadamar so wata rana zaki nadama a nadamar so Assalamu alaikum. Da Allah abokina yana tambaya. ina jin ka Da Allah kaga Hamra ta zo. wace ce kuma Amra Wata tsuntsuwa ce wadda ta man kashin da ba zai taba gogewa ba. amma kai wannan lalle baka da hankali kai yanzu tsuntsuwa da ta ma kashi ni zaka zo ka rika tambaya ina ruwa na tsuntsuwa da ta ma kashi Haba malam ba Wace kuma ce faɗa na wata zoma ba. to ni faɗa na ne bai ka da shi tsuntsuwa ba kace ya za a yi tsuntsuwa da ta ma kashi a can wani waje ka zo kuma nan ka zo kana neman ta Hamra wadda take zuwa nan kusan kullun zaka ga. mace wai ko kuma tsuntsuwa Hamra mace ce ina nufin Hamra wadda take zuwa nan ko ban gane ta ba. Yau yanzu kai magana da ka ci gaba da matsa zai rufe ka da duka a nan ba ruwa na raga zan ba ba ruwa na Haba me na faɗa. ai ba faɗa bane ba kawai ka je yanzu lokacin zuwan ta bai karasa ba amma ka jira ta yanzu nan za ta karasa zai ka jira ta Ina godiya. za ta zo ka je ka jira ta zai jira ta karka da wata can ka je rana zaki ka ji wani wai da wani fashi kwarafin sa wai wai tsuntsuwa ka mutane yanzu gaba ɗaya a hankula a lalla bai barka da zuwa Yau barka da sanin wata rana zaki nadama lemu za ka ne ko nadamar A so ba kuma ba abin da ba. ka je a waje kake da ne labai Wallahi da akwai wanda nake jira. a kawai ka ce dai ka zo ka huta ka shirin da ka fatalle ka saka tara ka mutara Daɗi na da kai akwai abin dariya amma kuma sai dai daga ganin ka za ka yi keta. Allah sarki ina godiya ai mu nan sha'aban restaurant in dai ka zo ba abin da ba za ka yi ba za ka zo ka wuni ka kwana mu ba ruwan mu da kai Kaga da Allah rabu da ni da akwai abin da yake damuna da Allah. a to nadamar so na ɗauka za ki kula da ni sai dai ban samu ba wata rana za ki tuna da ni ko da baki furta ba cutar soke ce magani gare ni kuma baki zauna ba amma Allah ne masani ni ba zan kyale ba
Wata rana zaki nadamar so, wata rana zaki nadamar so. Ajiya dan da zuwa. Yabba. Dauka zaki kula da ni sai dai ban samu ba. Wata rana zaki tuna da ni ko da baki furta ba. Nace Hajiya dan da zuwa. Lemo za ka ne kofi ba? Lemo? Guda 18 ko 20? Mu nawa ka gani a nan? To ai na sani ko za ki tsare ba. To guda ɗaya nake. To insha Allah yanzu nan da ki ganshi yanzu. Na ɗauka za ki kula da ni sai dai ban samu ba. Wata rana za ki tuna da ni ko da baki furta ba. Cutar so ke ce magani gare ni kuma baki zauna ba. Amma Allah ne masani. Nadamar so, wata rana za ki nadamar so, wata rana za ki nadamar so. Wai da ni kake da? Haba, tun ɗazu nake magana amma ki ce baki ji ba. Na ɗau tsawon lokaci a nan wajen ina ta jiran ki. Amma bai kamata ki zo ki watsa min ƙasa a ido ba. Ban gane ka ɗau tsawon lokaci kana jira. Aike na kai dama? A'a ba aiken ki ne ba. Kawai jiran ki nake domin in gani shi. Hamra ba za ki fahimci ni ba. Na ɗau tsawon lokuta daban-daban ina jiran in gan shi. Dakata. Kai gaggawan tashi ka bar nan gurin tun kafin in sa a zo a yi waje da kai don ba shi ya kawo ni nan gurin ba. Saboda me? Haka kawai na gaya. Kin san ku kala yadda nake so in gan ki? Ka tashi ka bar nan. Haba ya za ki yi min haka ne? Ka tashi ka bar nan. Ba za ki fahimci ni ba. Rudu! Na maja. Habib! Na. Nadamar so, nadamar so, nadamar so. Haba Lafiya Hajiya me miki? Ku fitar da shi kawai. Dalla tashi. Ta zo ka ga malam da ka. haba malam ya. Eh? Ka zuwan ka ko da wasa. Ku fita min da wannan mutumin a nan. Na? Ku fita da wannan. Wannan me? Haba Hamra. Fita da shi kawai. Haka kawai ina cikin farin ciki za ka zo ka takar da ni wai soyayya. Na fi soyayya da Nadamar so. Me guda sa ka ajiye min ta anjima fa. Ina nan shigo. Allah dare. Kai da. Wato kai ka koshi kai bul da kai wato dan abin da nake samu na ajiye. Wato kai ka zo kayan man gaba ba ka hana abin nan ko? To ya ba zan cinye abinci ba. Eh? Ya ba zan cinye abinci ba. Ko dan kaga na fi ka kiba ne. Ya, antin mu kin fito kenan. Sai da safe. To Allah tsare. Sai da safe. Ita wannan ko fara'an nan ma ba ta yi, ba ta fara'a. Ita kullum ba murmushi. Dan fara'a nan ma ta daina mana. Hamra ki sa ki saurari soyayya ta. Wai shi ne sai za ki fahimci soyayya ta. Hamra ba zan iya rayuwa wallahi idan babu ke ba. Ki fahimci soyayya ta Hamra. Hamra wai shi ne sai za ki fahimci soyayya ta Hamra don Allah don Allah ki fahimci ko da sai da ni. Ki gane abin da nake nufi. Ka bani hanya na wuce. Ba zan iya ba wallahi. Ka bani hanya na wuce. Hamra kin san cewa ke ce bugun zuciyata. Ke ce bugun numfashi na. Idan babu ke ta zan yi rayuwa. Ka bani hanya na wuce. Ba zan iya ba wallahi. Nadamar so.
Na ɗauka za ki kula da ni sai dai ban samu ba. Wata rana za ki tuna da ni ko da baki furta ba. Cutar so ke ce magani gare ni kuma baki zauna ba. Yes, subhanallah sami. Nadamar so. Subhanallah. Aga abin da ya janyo mai kullun yana nan. Wai dan ma haka soyayya take? Haka take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga soyayya ko ta zo ta bai da wani kullun yana yawa a gurin nan. Yana nan. To ai ko wallahi inda aka soyayya take. Gwaran a wurin fulo na da katifa ta. Kenan ka wuta. Ni wallahi gwaran ko ma kawai ma. Kenan fa gunta. Kai. Ayo ba. Ba ya maru da ke ga. Allah. Kai, abin ba zai faɗi ba. Kai, Allah ya tsare inda ya kaso ya take alkuran gwaran aure ta bar mata da kenan kawai. Sai dai ban samu ba. Wata rana za ki tuna da ni ko da baki furta ba. Cutar so ke ce magani gare ni kuma baki zauna ba. Amma Allah ne masani ni ba. Abokina na haka je. Dan Allah ka kyale ni in tafi. Ba zan iya zama a garin nan ba. Kai ka sani in dai ban samu Hamra ba. Abokina me haka? Ka kyale ni in tafi. Ka san ba zan iya zama a garin nan idan ba Hamra a gurina ba. Dan tsaya. Akan mace kai zaka dauki kafa ka bar gari ka tafi inda ba a san inda zaka tafi ba. Maka cewa Hamra rayuwa ta ce. Ba na jin idan ba ita a gurina zan iya rayuwa. Ba mace bace? Ita soyayya haka take. To amma ina so ka fahimce ni. Bai kamata ka dauki kafa ka bar gari ka tafi inda ba a san inda kake ba. Akan wata Hamra zaka dauki kafa ka bar gari ba a san inda zaka tafi ba. Dan Allah dan Annabi ka kyale ni in yi tafiya ta. Dan Allah kawai kai min addu'a ta gari. Sai an jima. Kaga Na ɗauka za ki kula da ni sai dai ban samu ba. Wata rana za ki tuna da ni ba. Wata rana za ki tuna da ni ko da baki furta ba. Cutar so ke ce magani gare ni kuma baki zauna ba. Amma Allah ne masani ni ba zan kyale ba. Wata rana zaki nadamar so. Wata rana zaki nadamar so. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya gida? Allah alhamdulillah. Ya kasuwa kuma? Dan Allah da ku wani gaya da yake zama a nan gurin da kuma wata yarinya ke zama a nan gurin. Na gane su. Wata Hamra ko? Yawwa. Idan Allah gidansu nake so idan ka sani ka raka da Allah. To ainihin yanzu nan firi nake ita ka san harka karuwa ma ba a rabuwa da ita. Okay, a firi kake? Ani a firi nake. Gidansu yana tana haka din nan baya. Gidansu yana nan baya? Yana nan baya. Duk ko shirya zan. Okay, to shikenan ba dama. Ina jira ka da Allah ka shirya. Shikenan karka damu bari in shirya. Bari in shirya. Bari in shirya. Na ɗauka za ki kula da ni sai dai ban samu ba. Wata rana za ki tuna da ni ko da baki furta ba. Cutar so ke ce magani gare ni kuma baki zauna ba. Amma Allah ne masani ni ba zan kyale ba. Wata rana za ki nadamar so. Wata rana za ki nadama. Aminu alaihi salam. A'a baby wani irin wanka haka? Bibi ai dan kai ne. Na sani ya tabbatar. Bibi kai kyau. Ada zuriya kuma ya gare ki Allah. Ya kowa ya mama. Bibi ai dan kai ne. Ya sani. Ke sani ma ya daga cikin da na haɗu da ke mun ƙarfafa gwana ke wace amince ba umma ke ba. Bibi shi yasa nake yin ka. Ya ran ya muke ba gaskiya ba. Kin ne na san yadda kike ba ni kula yadda kika damu da ni kin ga ai dole ne da mulki. Ba ki da ra'ayi so wata ƴa mace umma ke. Saboda inda a ce ba na sanin kulawa ne ki shi ne zan iya sanin damar da zan kira wata ko in saurari wata ma. Amma ni da kulawa soyayya na kai na wata kuma. Mu duk kula da nake so kina bani.
Ganka a haka. So amma ai ban kula da nake yasa ai ban yi nuna da mini su. Saboda akwai tauraro ta kwaya ɗaya tak. Mama take da suna? Bibi har ka bani Ni kunya. duk da ma da kwana biyu sai dai kwanaki a baya na ga kin ɗan daina kira na sai dai in na kira ki amma ba za ki ɗauka ki min flashin ba. Bibi ka san kwana biyun nan matsalan da ake samu ba a bar mana wuce. Sai nake so ki gani kwana biyu a baya sai dai in kira ki ba ki min flashin. Sai na rasa me dalili ko wani laifi ne. Bibi ai kai ba ka le. Kullum a cikin dare. Sai na gode Allah sa wannan kalmar da yake gaya mun har cikin zuciya ki haɗe. Har cikin rai. Kuma kina cin min ne kullum ne ko? Zai Na gode da kula ki. Ni ma gode. Allah kuma ya tabbata mana da ya yake kuma ni ke tato bibi kwana ne ki ne kwana biyu na san ya haka kawai ba da a ce bibi an kwana an yi da jini ne na san amma dai sai an ce dan ana aiki ne sai ne kuma sani ne na san yadda matsayin ka yake to Allah ya sa mu da gaskiya Nadamar so, nadamar so, nadamar so. Na ɗauka za ki kula da ni sai dai ban samu ba. Wata rana wanda sai mata da haka kuke a rayuwa ni na yadda da ni zaki ba Baby ba guri na saka zo. Sarki mace aka ma fa kawai ina abin ne ina zuwa ne kuma wajen wannan. Kawai na ɗauke ki ne a bisa kawai. Kun gani. Amma yanzu zan tafi kullum ina magana da ke zo ni waya cin wai ni kai da rayuwa. Abada. Wannan ba abin ba adalci ne. Wannan kai kin ga ya isa kawai. Ba na son ki komai. Baby ka saurare ni ka ji me zan gaya maka. Wa'annan ba daga guri na saka zo. Nadamar so, nadamar so. Amma kin ga Wannan fuska Wannan ba Habib Shushe na bane? shine rako ne yayin nan gurin ya rako tas to kin shine yazo miki tarar to bari ki ga miki da mun ki kisan da aka gama nace kasa gida yawa bari ki in ƙara gaya miki daman na zo miki jan kunne ne abokina ba irin soyayya da bai miki ba ya bibiye ki amma kika ringa wulakanta shi gashi yau a gaban ido na ke ma an wulakanta ki Wani abokinka? abokina mana abokina wanda kuka haɗu a wajen cin abinci Oho! Kai Habib, dama kai bakin munafiki ne ashe kai ka turo wannan. Yazo zai caza min kai yanzu kuma kun zo har kofar gida kun raba ni da wanda nake so. To gabaki ɗayan ku sai na karta muku rashin mutunci. to bari ki ji daki dama an ce abin da kika shuka shi zaki girba wala san ki ne ya bi miki san abun duniya kin je kin ina a gaban ido na kika rika wulakanta shi ni ma yau gashi a gaban ido na aka wulakanta ki Tun da an wulakanta ni ka ji daɗi ka koma ka gaya masa ko me zai min ba zan taɓa san shi ba wannan ɗin da shi nake so. Kuma shi bai isa ya sa ni in so shi ba a dalilin kun sa an wulakanta ni kuma kabdin wallahi sai na muku rashin mutunci. to bari ki jin ga miki abokin wannan ta dalilin ki yanzu gashi ni ya bar gida ya tafi ba san ina ya zai je ba ba san ina zai je ba To ya je mana ba san ina asarawa. zai je saboda sanki Oh, dakata yanzu bincike miki neman sa miki duk lokacin da muka bincika ba mu same shi ba to billahi la ilaha illa huwa sai kin ga yan sanda kofar gidanku kuma wallahi za mu daurin da ba za ki taba fitowa ba to ni na sace shi. Ka zo ka je gidanmu in nuna maka shi. Ni na sace shi. yau zaki nadama da kanki sai kuma a koma gida a ci gaba da wanke a koma gida a ci gaba da wanke Gaskiya wa'annan kun min rashin mutunci amma in Allah ya yarda sai na muku daidai mai isar ku kuma. Har wani wai abokin banza abokin wafi ni da na karta masa rashin mutunci ma. Bari ya sake haɗuwa da ni. kula da ni sai dai ban samu ba. Wata rana za ki tuna da ni ko da baki furta ba. Cutar soke ce magani gare ni kuma baki zauna ba. Amma Allah ne masani ni ba zan kyale ba. Wata rana za ki nadama.
nadamar na so sani tun a wata baya da na rana karɓi zaki nadama a nadamar yanzu ga shi lokaci na so uzuri. nadamar so nadamar Ko a ina zan same shi? Hamra ba za ki ɗauki sani ba. Na ɗau tsawon lokuta daban-daban ina jiran in ganki. Dakata. nadamar Kai so gaggawan tashi ka bar nan gurin tun kafin in sa a zo a yi waje da kai. Dan ba shi ya kawo ni. so nadamar so Hamra, kin san cewa ke ce bugun zuciya, ke ce bugun numfashi. Idan babu ke ta yaran yi rayuwa. Ka bani hanya na wuce. Ba zan iya ba wallahi. nadamar so nadamar so na ɗauka zaki nadamar so nadamar so nadamar so na ɗauka za ki kula da ni sai dai ban samu ba wata rana za ki tuna da ni ko da baki furta ba cutar so ke ce magani gare ni kuma baki zauna ba amma Allah ne masani ni ba zan kyale ba wata rana zaki nadamar so wata rana zaki nadama a nadamar so yaushe ke nake gani abadan ni ban yi miki kini zuciya ta anan kika yi gini ku bar batun ba na kyale ta kuma su ce wa na bar santa na yarda na zaɓi aikin